da waje, gida da waje, gida da waje, gida da waje, mai ke faruwa a gida da waje. Gyaɗa mai sihiri ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi hudu, ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta. Daɗi! Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, na ce jujjuya yarinya, jujjuya ɗan yaro, ɗebi maro-maro gaye. Mata ku girgiza don Allah a ɗan taka, ai yau rawa ana taku ba batun shakka, ai bazar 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 bazar, ai bazar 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 bazar. Mata ku ɗan taka ga sabuwar taska, Salisu ne naku, ku kira ni mai jamfa. Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, tattaka yarinya, ko kina ciwon baya ne. Mai jamfa naku ne zo mata, ku tashi ku girgiza ku dan motsa mata, ku juya ku yi farin ciki ga taskata. Tattaka yarinya, juya yarinya, motsa yarinya, ai gaba ai baya, ai gaba ai baya, ai haka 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 manyan mata. Mata ku girgiza Kabir, ya wasanni. Ya lectures. Lectures ban ta daɗi. Ka ci abinci? Na ci abinci. Kin ji kawo? Shiga ɗan mata. Ni mun play ɗin waƙan nuna. In yi rawa na kinci. Salisu na kune rayo zama gasa. Ana so ba mutane kuri. Mata ku ɗan taka ga sabuwar taska, Salisu ne naku, ku kira ni mai jamfa. Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, abu tattaka yarinya, ko kina ciwon baya ne. Mai jamfa naku ne zo mata, ku tashi ku girgiza ku dan motsa mata, ku juya ku yi farin ciki ga taskata. Tattaka yarinya, juya yarinya, motsa yarinya, ai gaba ai baya, ai gaba ai baya, ai haka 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 manyan mata, ai haka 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 manyan mata. Ai yasa mu je fara gyaɗa yarinya. Sanda dawowa. Amma da kada da wuri. Haba Jalil, ya tun daga falo nake maka magana amma ka share ni ka taho nan. Gaskiya na gaji. Bai kamata a ce in shigo gidan nan ko da wani lokaci in gan shi kace-kace kin aje a can kin aje a can ba. Duka ki duba watan mu 6 da aure. Ba 'ya'ya kike da shi ba amma ko da yaushe gida a hargitse. Dakata min dan Allah. Ka fito fili ka gaya min abin da kake nufi da ni.
Wannan ai hannunka mai sanda kake min. Ko ba komai ya kamata ki sani tsafta cikon addini ne. Ki duba fa ki gani wata 6 da auren mu. Amma ko da wani lokaci gida a yamutse. To kai haƙuri. Zan gyara. Ba ma wannan ba. Na dawo ga gajiya kuma yunwa nake ji. To ka kwantar da hankalinka yanzu zan je in samu maka abin da zaka ci. Gida da waje, gida da waje. Na kira wayanki har sau 3 ba ta shiga. Shi yasa na ce bari ne wata tattaki na zo na same ki domin in tunasar da ki. Kin san cewa Mr. Gabriel ba ta da mutunci ko kaɗan. Kuma abin da nake son gaya miki shine musamman maganar siye din nan. Wallahi idan ba cutarwa take son ta yi mana ba to akwai makashiya a cikin zuciyarta. Saboda kin san kari over take iya son ta tafka mu mutane, saboda haka sai mun zo very careful akan maganar malaman nan. Gaskiya ne, ita kuma dai ta so cutar da jama'a. A weekend din ne za ta sa wani CA? Wato akwai mugun nufi ne a zuciyarta. In ba mugun nufi ba tana son ta cutar da mutane da yawa, amma in Allah ya yarda insha Allah Allah zai tsora mu akan ta. Yanzu kuma karfe 6 na safe za mu tafi? Kin shiga uku. Ai tunda muka ce sai muka ƙarshen dictionary. Ha. Ai mu shirya ɗaukan challenges, different angles da mu da lecturers din nan. Ba muka ce sai muka ƙarshen dictionary ba. Ba haka nan za mu zo ta gasa mu. Mana. To ai kwata-kwata ina ga miki bata da imani ne. A weekend a ce wai za a yi Gida da waje, ya kamata da abin da ya kamata a ce a yi. gida da waje. Bahija, waye wannan kuma? Take zuwa mutane da miyau haka, take gaya mutane irin wannan magana. Kai hakuri Ahmed. Na san saboda ni ne ake ma haka. Wato Bahija, na lura akwai abin da ke damunki. Amma ba kya son ki faɗa min abin da ke damunki. Da ganin yanayin mood ɗinki da yadda yake activities ɗinki gaba ki ɗaya suna canjawa, amma ko na tambaye ki ba sa kina gaya min actual abin da yake damunki. Ahmed, ba komai. Ganin nike yi idan na fallasa ma sirrin gidanmu, kamar na tona wa kaina asiri ne. Haka ne. Amma ina tunanin cewa a abin da ke damunki idan har kin iya faɗa mani, ba mamaki akwai shawarar da zan iya baki wanda za ki iya samun mafita a tare da ki. Lokaci ne. Idan lokaci ta yi insha Allah zan gaya ma. Shikenan. Ni yanzu ina da abubuwan da zan yi. Saboda haka ya kamata in je ni gida. Amma dai ina son in gaya miki. Ki sani damuwan da kike da shi zai iya taɓa karatunki. Insha Allah a'a. Ba za ta hana mu karatu ba. Shikenan, sai an jima. Gida da waje, gida da waje. San abin da kika min baki kyauta ba. Abin da kika bai dace ba. Oke, ya zugo ki ne ki zo ki faɗa min maganan banza? Ai ba na ɗaukar zuga. Da ina ɗaukar zuga da taushi na bata kai haka ba. Kin ji mun wannan yarinya ko? Wato gayin da na gansa a waje. Ya zugo ta ne ka zo ka faɗa min maganan banza. Ainihin shi yasa kika ga bana shiga huddanta saboda bana son yarinya ta raina. Shi yasa nake huddana ni kadai. Amma dole na canza takuna. To ni ma na ga yadda ta zo kanta kai ta tsaya. Sai ka ce tsaya daidai kuke da ita? Ka gaini ne kawai ta riga ta gaina mutane ba wani abu. To abin yayi yawa gaskiya. Ki dau mata. Gida da waje, gida da waje, mai ke faruwa? Yawwa, na kusa ma in makara ma. Haba malam. To, zan fita ne kuma kina haba malam. Ni ba sai na zo zan fita sai ki zai maki tsare ni da surutu. Haba malam.
Yau ma yanda ka fita jiya ka bar mu, haka yau ma za ka sake fita ka kyale mu? Jiya fa da ka fita fa, malam fa baka ban mana komai ba. Yau ma haka za ka fita ka sa takalmi sakina na za ka fice? Kin san yanayin da garin ke ciki. Ba samun 'yan kuɗaɗen nan ake yi ba. Sai a fita ma yadda aka fita haka ake dawowa. Gaskiya malam ka ji tsoron Allah. To idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron ki zan ji? A'a, ni ban ce ka ji tsoro na ba. Ni ban ce ka ji tsoro na ba, amma ka ji tsoron Allah. To ya kike wani biye-biye kina nema ki mai da ni wani abu daban? To Allah, abin da nake so da ki. Na san haƙuri kike yi. To ki ƙara haƙuri. Kin ganni nan? Naira 50 ne kacal a aljihuna kin ganta nan. Da na aje nema in hau babur ta kai ni wajen sana'a. Amma ni barin haƙura in taka a ƙasa gashi. Ki san yadda za ki yi ki ɗan lallaɓa ki yi dabaru irin naku na mata a san abin da ya kamata a yi. 50 kuma? Da me? Ita kenan fa a maimakon in hau baburin na ce bari in baki ni sai in taka a ƙasa in tafi. Malam wace dabara za ta min a naira 50 ga yara biyu ga ni ga ka? Kin ga ni karki damu da ni. Ke dai ki yi yar dabaru irin naku na mata. Ki aiwatar da abin da ya kamata gashi. A'a. Ba abin za ta min. Kin ga idan na biye miki ma ban ma san ma wani lokaci zan dauka ba ban. Gida da waje gida da waje mai ke faruwa a gida da waje gida da waje gida da waje To, saboda gaggawa a aje waya a ci abinci ba a kawo plate ba. Sai aje a ɗauko. Me kake ci na baka da asuba yanzu nan zan kawo waya. Amira! Zo. Na'am? Kai? Wannan wani irin abinci ne kika kawo yana wari yana hamami. Shin ma yau kika dafa shi? So kake da zubar da abincin da ya rage tun da jiya da safe? Bi ta almabazaranci da abinci? Jar uba, kina nufin ki ce abincin jiya da kika dafa ne kika dindima kika kawo min in ci? Taimakon ka fa nayi. Ko ka manta wannan abinci idan aka zubar da shi ai kamar asara maka yi. Amma na taimake ka ban zubar da shi ba kuma na kawo maka tun so da ƙara ci kuma ka ce min dan mene? Ok, idan taimako ne, ai da kuɗin cefanen ne ba za ki karba ba. Sai ki bar min abina sai in gane kin taimake ni. Abin da kuma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Gashi nan in za ka ci ka ci in ba za ka ci ba ka bar shi ta zama a gwar. Ke zo nan, wannan abincin ba zan ci shi ba don ko almajirin gidana ba zan ba ya ci ba. Gida da waje gida da waje mai ke faruwa. Tashin hankali. Kin rasa yaya zaki? Me yake faruwa ne? Wallahi dole ne ka ganni cikin tashin hankali. A ce mace kamata naira 25,000 da gagare ni cikon kuɗin ankon ƙawata Rufaida? Ka ji wata magana. Kina da ni a garin nan a ce 25,000 ta ɗaga miki hankali. Haba Salma, ai sai ki bani kunya. In dai dan 25,000 ne, bai kamata ranki ya riƙa ɓaci ba. Ina dai a garin nan da raina da lafiya. Kin ga abin da nake so da ke 25,000 ai an koki kace zaki ko? To zan ƙara miki 5,000 ya zama 30 saboda ki samu naman ne. Kin ga
lokacin da za a yi bikin ki yi kokari ki tunasar da ni rana tare zamu. Allah sarki malam bawa, shi yasa kullum nake ƙara son ka a cikin raina wallahi. Salma kenan. Muddan za ki riƙa lallashi na kamar yadda kika saba, ni kuma ba zan gaji da baki kuɗi ba. Ni kuma na yi maka alƙawari zan kasance mai baka haɗin kai 100%. Abin da kake so ma yanzu aka fara. Ba damuwa, ya kamata yau ki yi farfesu don zuwa anjima idan muka haɗu, kin fahimta, sai a gudanar da duk abin da ya kamata a ce an aiwatar. An gama, baka da wata matsala da wannan. An gama, duk zan zuba mai, zan ƙara miki kuɗin bare idan muka tafi POS na yi kashin sai in baki, har da na farfesun duk zan haɗa miki. Godiya nake yi sosai. Allah ya bar mu a tare. Yauwa, kada ki gaban baki kuɗi hannu da hannu ba a yanzu. Kin san ban faye sa kuɗi a aljihu ba saboda tsaro. Allah ya bar mu a tare. Ai ma ba sai kin goma ciki ba. Kawai mu je. Mu wuce kawai. Mu wuce ATM din. To wadalla. Gida da waje. Gida da waje. Mai ke faruwa a gida da waje. Gida da waje. Gida da waje. Productions, kasaitaccen kamfanin nan da yake ɗebe muku kewa. Shi ke muku tallan wannan shiri mai dogon zango mai zuwa ba da jimawa ba. Sauran malo. Sauri kan haifi nawa, dogon jira na sa a rasa, shi ko zafin nema baya ba da samu. Ina da hujjojin da zan dinga maka addu'a ta tsinuwa da la'anta. Ina da masoya da yawa waɗanda suke sona kuma ni ma nake son su. Ashe da mun ke fasika ce ban sani ba. Sauran malo. Kuke banda abinci, mutuncin da ke tsakanina da ke ya wuce maganar kuɗi. Wanda ruwa ya ci shi ko takobi aka miƙa masa zai amsa domin samun mafita. Kuma yaushe dadi zai dawo? Kwanan nan dadi zai dawo, kin ji? Kulle-kullen kulle haƙƙi, handama da babakere, ɗan waken zagayen cin amana da zaruruga, gaggawar ɗan adam da ƙosawa, sauran malo. Ina son ka ce min soyayya ƙarya ce, Hafiz. Ita soyayya ana yin ta ne domin a burge wanda ake so. Koda da kirkirarrun kalmomi, koda da abubuwan da ba za su taɓa yiwuwa ba. Dama haka ya dace. Hanif, kar ka tafi ka bar ni, Hanif, ka tashi. Ka tashi, Hanif. Saboda shi wannan magani ba ma ba da shi sai kafa ta ɗauke. Ko sa ci mutuncinka. Wallahi sai ka sake ni. Babban abin da ya fi damuna shine munanan mafarkai da nake yi. Kada so ka ce ni ina zan ayu ba. Inna Allaha ma asabirin wa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya sa. Tashi. Ba zan bar ki ƙara wani kyakkyawan motsi ba. Idan kuma ba haka ba, na daina kula ki kuma na daina kusantan ki. Barin baki wayannan kudaden. Ina ganin za su ishe ki hidimar zaki yau, ina gani ko? So na gode. Yawa. Na gode baba ni. Masha Allah. Idan Hashim ya san wata bai san wata ba, dan wallahi sai yayi da ya sani. Horar da 'yan wasa sai tasu da bada umarnin shirin King S mai jamfa.
Zauren Malo yana nan tafe.